wallahi sai kwankwaso Allah wallahi kace mene sai kwankwaso zama kwankwason naka ka farfado in karasa ka kwankwaso so ka farfado in karasa ka kuma farfadowa dubu da kanka he bakinka ya sauya haba mun dinga tura mota ta tafi ta mu da kura ta bude mu da kura a haba sai kwankwasiya an fayi uku kenan to bari mu gani zai faɗi na hudun ko ba zai faɗi ba dan yi magana hai ku ce bin na gababin Allah to ran da aka ci uban na gaban su na bayan ya zafi mun dinga tura mota ta tafi sai kwankwaso Allah sai kwankwaso. Wai kai me kake nufi game da maganar kwankwason nan ne? Mutum ne mai son talakawa, mutum ne mai son matasa, mutum ne mai son ya taimaka Najeriya don ta ci gaba. Shi kwankwason Shi kwankwason. Hai. Anya ka tabbatar da hakan nan haka ne? Haka ne. Ni fa na gaji da tura mota ne ta tafi ta buɗe mu da ƙura ko kalli ba za a ji a ce mana. Kwankwaso ba na haka ba ne. Mu kwankwaso ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya saka. Allah ya bashi mulkin ƙasar nan. Ka tabbatar da haka ne? Haka ne. To amin. Ni ma din na bi sai kwankwasa. Hauwa. Sai kwankwasa. Sai kwankwaso. Sai kwankwasa. Sai kwankwaso.